Kamar dai da ka gani wannan shine abin da zan yi maka bayani akan shi. So yanzu bari shiga cikin link da in tura maka kamar haka. Ok, wannan shine link ɗin kamar haka. Wannan shine link da in tura maka. Na farko yanda za ka yi register shine sai ka yi clicking akan wannan link ɗin kamar haka. Sai ka yi clicking akan shi. Bayan ka yi za ka jira ya buɗe maka. Bayan ya buɗe maka sai ka ok, zai kama guri kamar hakan nan. Idan ya kama guri kamar hakan nan kaga zai ce maka login ko kuma register. To kai da yake sabo ne sai ka danna register a nan, sai ka sa email address ɗinka da password. Amma kar ka sa password, kar ka sa Gmail address ɗinka wanda kake amfani da shi a kan wayanka. Domin akwai wani lokaci ina yi muku bayani kan irin wannan. Kar ka sa Gmail ɗinka wanda kake amfani da shi na kan wayanka. Ka yi create ɗin wani kamar hakan nan. So zan yi misali kamar hakan nan. Sai ka yi tata ɗin shi kamar hakan nan. Ka dai sa kamar wani suna haka, ko in sunanka Muhammad sai ka sa Bukar. To sai ka sa kamar haka. Wanga ya fito, kaga yanzu hakan nan Gmail ya fito state. Komai na Gmail ɗin ya fito. A nan gurin sai ka kirkiri passport a nan gurin. Ok, I'm sorry. A nan gurin sai ka kirkiri passport kamar nan gurin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8 sai ka sa edit kamar hakan nan. Sai ka rubuta register now kamar hakan nan da kake gani. So bayan ka yi register zai buɗe ma fuska. Zai kama guri, ina zuwa wannan bari in sai mun shi ba don bari amfani da account nan ba. Ok, sai ka danna ok kamar hakan nan. Inda sun ce register successful, sun ce welcome bonus 100%. Wai da dai sauransu haka nan. Sai ka danna nan gurin kamar haka. Ok, sai ka danna wannan gurin na bari in amfani da wannan. Sai ka danna wannan gurin, wancan nan baki ne ya bace. Sai ka danna wannan gurin kamar haka. Sai ka danna shi. Ok, bayan ka danna za ka jira ya dan gama login. Bayan ya gama login sai ka dan jira shi kamar haka. Ok, sai ka yi wannan sai in shiga cikin application dina daga nan gurin kamar haka. Wannan shine sai in yi haka.